ai lantarki yaji ne wai Ramadan ne. Ina ma kice zan so kice kina sona, wa yaushe ne ko yaushe kauna da kanki zaki so ni, wa yaushe ne ko yaushe kauna nake ji zaki so ni, wa yaushe ne ko yaushe kauna da kanki zaki so ni. Na dage yau na ta karkare, na fita na samo kawan kare, na taso na zo mu karkare dan matsaloli duk su warware. Ciwon sau zafi ya karkare ya shiga ya zagan dukan jiki, zan yi jira kuma zan yi jinkiri inda zan same ki yar gari. Ke madina ce sinadari tun ba ke guna da haddari, na ɗaya tamkar 100 zo hadari malafar duniya. Zo ki rike ni mu je sarauniya, na san ba ni ba hayaniya in dai gani da ke zinariya. Kauna wa yaushe ne, ina ma kice zan so kice kina sona, wa yaushe ne ko yaushe kauna da kanki zaki so ni, wa yaushe ne ko yaushe kauna nake ji zaki so ni, wa yaushe ne ko yaushe kauna da kanki zaki so ni. A sani tarko na tsallake, ko dai da daɗi ko babu daɗi ina kake, a bar ni dai kawai da ke. Na daina komai na ba da komai, na sai da komai dide a kanki dan ki so ni. Ko za ki je sun zan biyo ki, daure ki juyo kar ki bar ni, da ni da ke sai mu zaga karni. Ina ta fama kullum da kyar, ki bani so ba habatin nayar, inda na same ki na sayar, ba wadda zan so ko da kawar. Za ta so ni da lala ina da ke, a bar ni da ke. Ko za ki zo ki da ke ni dai ki so ni kaunata, ni dai ki so ni kaunata. Na ma kice zan so kice kina sona, wa yaushe ne ko yaushe kauna da kanki zaki so ni, wa yaushe ne ko yaushe kauna nake ji zaki so ni, wa yaushe ne ko yaushe kauna da kanki zaki so ni. Ina ma kice zan so kice kina sona, wa yaushe ne ko yaushe kauna da kanki zaki so ni, wa yaushe ne ko yaushe kauna nake ji zaki so ni, wa yaushe ne ko yaushe kauna da kanki zaki so ni. That was the producer on that Mega Mix.